Dan majalisa mai wakiltar Dawakin Tofa da Rimin Gado, Honorable Tijjani Jobe, ya zargi mai magana da yawun gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Honorable Sanusi Bature Dawakin Tofa, da zagon ƙasa da kuma ƙoƙarin yin aikin cin amanar jam'iyya wato antifati a turanci. Zargin ya nuna cewa Sanusi Bature na haɗa kai da Abba Ganduje wato ɗan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya tsaya takara da Jobe a zaben 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Shin wannan rikici na cikin gida zai haddasa faɗuwar jam'iyyar a yankin ko kuwa wata haɗaka da ba taɓa tsammani ba za ta gudana? Jobe ya buƙaci gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauki mataki domin kuwa a cewar sa Sanusi Bature Dawakin Tofa baya wakiltar gwamna kuma baya wakiltar jagoran kwankwasiya wato sanata Rabi Musa Kwankwaso. A gefe guda kuma ana ganin jam'iyyun adawa suna ƙoƙarin tunkarar yankin inda wasu ke ganin cewa wannan dama ce ga jam'iyyar APC idan har zarge-zargen Sanusi Bature da alakarsa da Abba Ganduje wanda shi ma ke da burin takara a yankin sun tabbata. Hakan na iya zama cin amanar jam'iyya wato antifati a turanci. Kuma wannan na iya ruguza karfin jam'iyyar NNPP a yankin idan ba da mataki ba. Rikicin na iya haifar da rarrabuwar kawunan 'yan jam'iyyar musamman idan jagororinta irin su Rabi Musa Kwankwaso ba su fito sun bayyana matsayinsu ba. A gefe guda kuma raɗe-raɗi na fitowa cewa Sanusi Bature yana ƙoƙarin gina kansa ne domin ficewa daga jam'iyyar NNPP musamman idan bai samu tikitin takara a 2027 ba. Siyasar Kano na tafiya ne akan siraɗin mutunta juna da kuma bin al'ada ko tsarin jam'iyya. Tuni da tarihi na nuna cewa rikicin cikin gida kan iya zama ruwan dare a siyasa, amma idan ba a sha kansa ba zai iya haifar da ɗa mara ido ko kuma kungoba baya ko koma baya mai tsanani. Haka kuma masu sharhi suna ganin cewa dole ne gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran kwankwasiya wato sanata Rabi Musa Kwankwaso su fito fili su dakile wannan matsala kafin ta kai ga abin da zai ta'azzara. Sannan sun hangi cewa rikicin siyasa tsakanin Jobe da Sanusi Bature da Dawakin Tofa ya iya zaman cewa jaraba babba wacce za ta kunno kai a cikin jam'iyyar NNPP. Wai shin gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran kwankwasiya sanata Rabi Musa Kwankwaso za su iya shawo kan wannan matsala kafin ta ta'azzara? Shin Sanusi Bature Dawakin Tofa yana shirya kansa ne domin ficewa daga NNPP idan bai samu tikitin takara ba? Ko ko Tijjani Jobe zai ɗauki matakin da zai girgiza jam'iyyar NNPP idan ba a ɗauki mataki ba? Ku ci gaba da bibiyar ATN wato Express Television Network.